Alhamdu godiya ta garaba sarkin da ya yi bawansa, ikonsa ne ya sani nake yaban shugaban halittarsa, inda ya da rai da ƙaunar rasuli bege ba za mu daina ba, komai ruwa da iska da zafi sanyi ba za mu daina ba. In har na samu sirrin ganin ka ko da mafarki in duba, maikin ka ko harara ya yi mini ba za na tanka ban zaba. In har an gayyacen za na jura wahalar zuwa garin nisa, in an taɓa na awaya na zo na bege rasulu ba wasa. Guzurin zuwa na ke lahira da begen da na cikin Hausa, tsira na rayuwa ta rasuli dan yayi kiran mu mun amsa. Zuma an santa zaki gare ta in har an baka kalasa, shi ko yaban ma aiki zakinsa da kan jiki yake kunsa. Tilasa a so shi tilasa a bi shi bege gada hamun nisa, dan ba batun mu fasa yabansa ko za mu ba da raifansa. In mun yabansa daidai ne ya kama zuciyoyi ne, ko da cikin mafarki ne masu mu gan shi daidai ne. Ni ban da damuwa in har na buɗe 'yan idanuna, gano masoya da da ni ƙauna ta suke da bege na. Murya ta yo amo na san manzan mu dai yana jina, dan yanzu babu mai farautar mun zuciya ta bar ƙauna. Na ƙwalla shela na kirayi iya majiya yaban ƙauna, samun farin ciki a kiyama to sai da san abin ƙauna. Idan babu ɗa halahira in an je jiki fa zai ƙuna, kowa ya kama ɗa hani kam shine cikar muradina. Ko da na ruwa kusa da kada zan kirayi manzona, zai bani mafita in sarrafa dabbar da za ta min barna. Na ji na gani yarda masoya suke fa kallona, tamkar na ganin manzo kullum cikin babacci na. Soyayya rayuwa kaso da tamkar kana gani na fa, duk wanda ya yi hakan zai zama ya gan shi babu waiwai fa. So na faranta rai da shauki ruhi ya zama cikin tsarki, kuma rayuwa da samma aiki zai sa ka gan shi a mafarki. Samari ku yi nazari, Allah ya ba mu ɗadan sauki, mata a sauƙaƙa a aljannar rabbi nan ake yauki. Masoya rasulu kun gane, masoya rasulu mun gane, masoya rasulu kun gane, masoya rasulu mun gane. Alhamdulillah.